Zuma Allah ya baka ita kana da kuɗi ka yi aure ka kare. Kina gida ko ba ki nan ina su umma Idan haka to ni yanzu ga ni nan tafi. ka ga wata yin dagwas kai ai wannan ta yi wannan ta yi baiwar Allah salamu alaikum. Baiwar Allah ina magana samari ne suke miki magana baiwar Allah ana sallama ina wuni ko kwana ne shi kin kwan kalam ya labari ya harkoki ya aiki lafiya lau duko ya yan gidan ku da Allah Mun gode Allah ya na ku yan gidan. wallahi lafiya lau ba kuwa ce ko ya aka yi A yakari nake ta ɓangaren nan ne. a'a a wannan unguwar tamu kike Karace layin nan. kai faduwa ta yi daidai faduwa ta yi daidai zama Daidai da wannan kwana babban kantin nan na kanin babana. wannan ai aboki wannan kasan ta manya ce irin tamu eh Na gani kuma na kyasa. wako kuma za ka mata Na gani kuma na kyasa. to Yawo na baki na ya tsinki. ka san ta dai Tsakanin ni da babun oban nan wa kike yi wa soyayya. kai da Allah dan tsaya ke kin ga habiba ta kalbi na hubbi killahi amma ni shi a gaskiya kin ga irin kalaki ce irin tamu ta manya muna Ba ka dan ina da ƴan matsala. matsalar me mu ba ma so mu ji matsalar ki ko ba haka ne ba ba shi Ku tsaya da ku ji ta. ke dai ki haƙuri Ki hakuri ki dai ki ji abin da yake bakin mu. mu ina wata matsala ana hira soyayya ke kina ta matsala hira soyayya ake dan Allah ki haƙuri abokina ina so ku bani dan lokaci. lokacin me za a baki matsalar ki ta me ba ma so mu ji matsalar ki aboki Eh, wannan irin tamu ce wannan ta irin ta ce kalar. kai kake so ko ni Ni nake so. a'a abokina ban yi haka da kai ba ka bari ni kawai Ni dai da kun bari kun ji matsala. ba ma so mu ji wata Na matsala ji. eh Na bar ma. ka ban mun ko Na bar ma. abokina Na bar ma. kai Ku tauna. eh Ku to tauna. kina ji ko shi yanzu wannan ya ban min ne kina ji ko Amma kai ma da kan dakata kan ji ɗan matsalar tawa. matsala ai mu ba mu so mu ji matsala baiwar Allah ko dai akwai wani abu baban ki ne Shi dai da ka ji matsalar tawa. to abokina za dai mu ji matsalar ta Ji matsala. To a gaskiya dai gaskiya ina son naka. eh Babu komai amma me Haba, daga wanda haba ya mana. zo ya ce iya so na daga kwana 3 yake bar duniya. Shi yasa ni ma abin ya riga ya dame ni na rasa yadda zan yi a cikin kika ce duk wanda ya taho ya ce iya so daga kwana 1 da shi mun Au. tattauna sai ka ga sai na ji labarin an aiko ya Kwara mata. kafa ce da ke. ya dame ki Ni ma damuwa. kwana 3 ya mutun ya mutu Abokina ku Dan tauna. Allah Wanda irin talaka ce. A irin talaka ce. a ga shi nan bai ke wallahi ke